Wow, ado ne, adon buki ne, bukin namu ne, auren namu ne, auren su kaka ne da Asiya kai alabar manti wa dama mutanen majalisa lokaci ya kusa. Yawwa na'am ya ikhwani wato ba kuma mana sanatara kuna ba sai an haɗa muku wata gagarumar sanarwa. Kam wallahi Ka na ji wani mamanta. kastin, ka habe nu ɗana rage ka haɗa mana da det. Miskila wato na tuna ma na haddace invitation da bari in karanta muku wajen an ka ce kayan da lai join us. Kai da ka ta kai sabo da Allah bari in karanta musu daki one by one. Wato manyan yaran nan ne na Abuja sun kai gayyata zuwa nan gagarumin dar mai aure a madadin TYC da kuma Gibson da Okaja haɗi da Firawuna duk suna gayyata yawa da abokan arziki zuwa gagarumin dar mai auren abokinsu Isaka Yahuza wanda kuka fi sani da kaka da amarya ta yi Asiya M Shuaibu. Fantastic, wallahi baban yalo kan kana ji haka na zai haɗi amma ya kasa to haɗa mana benu kai. Wato za a ɗaura ma wannan gagarumin aure a ranar 2 ga watan Disamba da misalin karfe 8 a cikin unguwar Doro da ke Abuja Gwagwalada. Wannan gayyata ce ta musamman Allah ya bada ikon halatta amen.